Tumadalla SKTU kenan kuke saurara wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 500.9 a nan babban birnin tarayya Najeriya Abuja. Sharewa. Kuma yanzu agogonmu yana cewa karfe 3 saura kusan minti 1 kenan. Kamar yadda sanarwa ta gabata, da misalin karfe 3 za mu koma sashen addinin musulunci na wannan gida domin kawo muku karatu tare da Sheikh Haifan. Ibrahim Sinusi ke farin cikin kasancewa tare da kowa zango na duniya tsarin gabatar da shirye-shiryen S Radio Garba Al'umma mita 500.9 a kan zangon FM. Kuma yanzu agogon namu yana cewa karfe wato 3 kenan. Yani shi ne sanadi. Mu ce mu karbi wato shiri na gaba karatu tare da Sheikh Haifan da fatan za a yi sauraro lafiya.